ɗan gwamna ɗan gwamna ɗan gwamna ɗan gwamna sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin ɗan gwamna. Ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu, ku yi mana subscribin like da kuma comment. Ta nan ne zarar mun saki duk wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wannan ba sauran fina-fina. Kanid baki ɗaya za ku ra, muna yin iya bakin gwargwaron ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku duk wasu abubuwa da mun tabbatar da za su ilmantar, kuma za su nishaɗantar, za su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraronmu. Muna matuƙar godiya ƙwarai da gasken gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na ƙara bibiyanmu da kuma ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Da ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne zarar mun kawo muku duk wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa baki ɗaya. Kuma wannan sanarwa tamu tana ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakantar da masu kallonmu da kuma sauraronmu da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na ƙara bibiyarmu da kuke na ƙara jin duk wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode da kuma ƙara kasance mana da kuke na bibiyanmu a kodayaushe, na ƙara jin duk wasu shirye-shirye masu matuƙar muhimmanci a gare ku, gare